دغونا كيفن بوون ببتا كفاينا بلغا قران وامتي دا دغونا ده توم مدا كفاي مدا كه الا يره يره ده الا من مندي انني مجونا انني سو عالمي حالتنا دين وانكي مدوكننا من مندي ميغي سو زيراغي بكميجي ومبا مزولي إسونا مزولي النبي دي الديني كنا بيالي منا من دي بانن تابدون بومي بكيزنا على باغننا بيالي دن يامي سيي تاركنا دبين سيسي تمرا كوبون دوا دلا الهير كوبون دوا دلا كيفي بولني بيجانغ بتلا تمسي سفوتي وادلا ييري ngana dana me sidi chona fokte tana te gontu mona dana wanti daga da wai legade da imani wandale ngana ga sidi dok fokte tana dogona wallahi mide ko karina mide imani sibisnana da abala na rede biya la na bala sibisnana malwam ditu bobi zanda مو انا من زنادا دبت دكيتشكو اي روجو بيم انني سيكرو سارا اكيري سهورنا والناس سي مدنا فوقتين بونات بجو اروي بيم مدسونا لي اروانج ديزيس سي دونغو ناتنا فوقتي مي يلكو فوقتي لا كازو داو دوباون كدا محمد دي مظلوم يسو جل وعلا كريم الرحيم فقط تي دلا يسو فدالا فيا دو فوق فقط تنا لا فيا اديس ما امي يسو فدالا فيا دي بيز دو فوق فقط تنا يسو سنا دا دي بيز دو فوق فقط تنا وين بيس دي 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 نيو دلا عبادنا يسو كبدا فقط تنا تدا da zulu din jeli da gona nan da jana na ko burer ngada ba bislahira na so chewa da da sulun da sida sulu borozna isuru kubani ni da da bade bade kunyom ichewa bade iste dodu da bi gombe tala da da simsi da bisi sojo so cheda so che malwamba kurondo iche malwamba dogona ramadan wa dalla ramadan wa dalla للي سوون جمدا نملة للي سوون نيدا دا كنيو نملة للي سو سو ليدا نملة أما بي لما الوان بدا بتا باستلة بي يلي بموزنا رمضان باقبو رمضان يزي رادي دغة باقبو رمضان يزي كدودو باچو بموزة ببنتي لي بدن قال القرآن بدن لن إبادو بي بي بوزنا رمضان كي naboro gewu bibige eso vale bichil malo ambarangana soile de bizu doke
so sana da da bezi da doke uwaye mu Allah ya maku albarka Allah sa mun dace Ramadan gashi nan ya isa ya kai mu me niyoyi mu me za mu gabatar a cikin wannan Ramadan Allah ya ce muna sannunku menene menene mu ce da su mu gabatar shine malum ma suka ce ku bar mu ciraye yayin namu mun tunasar da su wanga lamari babban lamarin da zai zo muna babban bakon da zai zo muna kada muna fadi babban bako kuwa ne ya zo ya jara lamuran mu ya yafe muna zunuban mu ya ciyautata addinin mu rayuwar mu uwayen mu ku ne aikin da dama a kanku ya za a ci sahuru mai kyau ya za a yi azumi cikin kwanciyar hankali ya za a yi azumi ba da wani damuwa ba ku ne a hannun kulamarin ya ce ku za ku taimaka da yaranmu mata samaruka da ubannin namu duka su yi azumi a cikin lumana a cikin kwanciyar hankali ku din ne ya kamata ku gane hakkinku ya kamata ku gane aikinku ya kamata ku gane matsayinku cikin wannan Ramadan mai zuwa wallahi yawancin mu sun mutu sun tafi ba su samu ba ga Allah ya kai ni da kai ni da ce Allah zai gaggaya mu zai nuna muna Ramadan menene zamu yi Allah ya ce ba baraka ku yi kokari wannan shine zamu tunatar da juna akwai malumman mu da muka zabe su mun san za ku yi amfani da bayanan da za a yi Allah sa mun dace Allah ya yafe muna Allah ya rufa asiri jazakumullahu khair ni dan bayanin da nake da shi kenan Allah ya rufa muna asiri
c'est on doit les rappeler. Ceux qui connaissent déjà, on doit les rappeler au Sénat. Et en même temps, il dit, Inch'Allah, vous avez les éléments qui vont vous prêcher. Il a aussi dit, quand on parle de jeûne du Ramadan, c'est vous les femmes. C'est vous qui font que le jeûne du Ramadan réussisse ou ne réussisse pas. Parce que c'est vous qui êtes au four et au moulin. Pour le manger de l'eau, c'est vous. Pour rompre, c'est vous. Pour aller, vous êtes tellement occupé, c'est vous. Donc, c'est vous qui faites que le Ramadan se grandisse. Donc, vous allez redoubler l'effort. Et sachez que vous avez un devoir dans ce mois de Ramadan de bien faire. Il a maintenant demandé à Allah de vous donner la richesse nécessaire pour pouvoir amener à bien ce mois de Ramadan. Il a demandé à ce que Allah nous donne la santé. Il a demandé à ce que Allah pardonne à nos défunts. Il a rappelé encore aux femmes que Ramadan, c'est le moment de se repentir. Que Ramadan, ce n'est pas le moment d'amusement. Ce n'est pas le moment de calomnie. Ce n'est pas le moment de trop bavarder. Au contraire, c'est le moment de recueillement. Donc, évitez de regarder la télé, de regarder les choses, les amusements. Confiez-vous à votre Seigneur et priez beaucoup Dieu pour que notre pays, pour que notre communauté soit en paix. Merci beaucoup. Salam alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakamu asadwa. Wata ne da ya kamata mu zanta karanta Al-Qur'ani. Wata ne da ya kamata mu ba shi dama mu ɗau lokaci a cikin wannan wata wurin karanta Al-Qur'ani.
saura ba ki da aiki sai madafa tun daga bayan azhar kin shiga madafa ki saukar da wannan ki girka wannan ki saukar da wannan ki girka wannan ba ki da lokacin da zaki karanta alqur'ani kada ki zauna ki hasa kan da lokacin ki banza wallahi wannan wata bayan haka wata ne na samu riba kwarai da dukkanin musulmi da wai wata ne na samu riba mukarta alqur'ani kina da dama ki sauki alqur'ani sau daya kina da dama ki sauki alqur'ani sau biyu ko wanda sallah ki kaddara zaki sauki zaki karanta hizb daya salloli guda hudu kin samu hizb hudu kenan a kowane ramadana yana karewa kin samu sau kafi amma idan kin kai sau sau zaki yi alqur'ani bi ma'ana ramadana zai kare baki karanta komai ba ki ce inda kin sani lokaci ya riga ya kai sai samu mai da hankali a wurin karanta alqur'ani kada mu yi soko soko alqur'an ramadan wata ne wanda yake na karanta alqur'ani sa'anin sha'ru ramadan fi sha'ru wannan wata na ramadan wata ne wanda yake mu yawaita alkhairi bayan haka mu yawaita alkhairi yana cikin alkhairi as-sadaqat mu yawaita sadaqoki ciyar da bayan haka wata ramadan na abin da yake farkon wajibi a kan mu shi ne abin da ainihin wata mu azurci wannan wata shi ne farkon abin da yake wajibi sa'annan na biyu ya zama to mu yi tsayin daga wurin na firfiri abin da yake na tarawe kada mu yi soko-soko mu miƙe tsayin daga don za ki samu wasu suna cewa idan ba yi tarawe ba idan mai azumi ba a karɓa ne tabbas ba a karɓa amma dai rage makai bilada ki tsaya sosai ai mamun qur'ani annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya mana wani cewa dukkan wanda ya azumci ya tsaya a watan ramadan sa'an ya yi qiyamul layl wato allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya ne dukkan wannan aiki da ya yi abu allah allah zai gafarta masa zunubansa don su nemi kai sallah saboda allah ya gafarta masa zunubansa don sa ne muke zakka saboda Allah ya gafarta mana zunubanmu don sa ne muke taimaka mana iyaye saboda Allah ya gafarta mana zunubanmu don sa ne muke tallafa duk abin da mu tallafa wa musulunci neman mafita to ga wata nan wanda yake a cikinsa in kin tsaya tsayin daga kika azurci wannan ramadan da niyyar cewa lallai Allah ya wajabta sa'annan kika nemi sakamakon abin da kike da kuɗa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah zai gafarta miki zunubai da Allah ya gafarta mana baki daya wata ne ne wa sadaka ki bayan Allah sa'annan wata sadaka kar ki raina ko nawa ne ko me kada ki raina abin da Allah ya hoya ki abin da Allah ya hoya miki ki kokari ki ba kar ki zama to mai kawo kar ki zama to mai ruwa sa'annan wata ramadan wata ne wanda ya zama to mai kyautatawa yi insani da ƴan uwa na nisa ko na kusa ya zama to muna tura sa da ƴan uwa muna yi majuna a kai wannan wata ne wata na raha tausayawa wata ne na nafara gafarta ma juna yafiya kamar yadda kike neman Allah ya ji miki da ke ma ki kokarin ki yafi ma dukkan wanda kika san ba ku ba ku ci ji a tsakaninku kuna gaba a wannan wata bayan Allah muna kira a yafe ma juna a yafe ma juna kada ki yadda ramadan ya shiga har ya fita da ke da wata kuna gaba ba ku shirya ba ai manzon qur'ani annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya mana bayani wa akan yafe ma musulmai da suka yi azumi laifukan su amma ba da mutane guda biyu masu ba su kai za a ce da su a jinkirta su da gobe har sai sun yi sulhu tsakanin su ashe ya kamata mu yi kokari mu gyara mu kyautata wa juna mu yafe ma juna mu gafarta ma juna za ki samu ta ita da kishiyarta ba su magana kafin azumi har azumi ya shiga ya fita ba ku magana da juna da ke da kishiya to menene amfanin rayuwa menene amfanin rayuwa kin daga hannun sittin Allah ya gafarta Allah gafarta mana kurakuranmu wannan muka
sanyi saboda ne mu samu dace a wannan wata da ke ci wata ne wanda yake akwai albarka a cikin sa rahama da kuma kuma tausaya wa juna muna jin da juna a kula da taimakawa juna sa'annan a yawan da neman gafara ga Allah a yawan da neman gafara ga Allah saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani cewa mutum yayi hasara dukkan wanda wata Ramadana ya shigo tun daga farko har ya kare bai samu neman gafara har Allah ya gafarta mana ba wannan da tabbatar ta yi hasara ko ya tabbatar ya yi hasara ya sa bayan haka mu mai da hankali game da wannan wata kwanuka ne kaɗan zai zo ya shige tsawon muna kwana ɗaya ko kwana biyu mu shiga wata na Ramadan haka ne kuma za mu ce tsawon kwana ɗaya kwana biyu mu fita a cikin wata Ramadan to idan wata Ramadan ya shigo har ya gama sai mu tunanin mu gani me da me muka aiwatar na samu wani ba wata Ramadan da zai zo ya nadi duk abin da kuka yi ya riga ya wuce idan wani Ramadan ya zo ba wannan ba ne wani sabon ne daban sai sa shekarar da ya wuce kin san abin da kika aiwatar na kai kin kuma san abin da kika yi so ko so ko a kansa don shi muna roƙo muna kuma kira a mai da hankali a sanya tsoron Allah a cikin watan Ramadan a sanya tsoron Allah domin tsoron Allah shi ne zai jawo duk abin da mutum zai san muna kai amma idan mutum yana aikata da aiki ba tare da tsoron Allah ba a cikin maganganunsa a cikin ayyukansa ba sai ka ga mutum ya gama bai tare da ya samu wani riba ba to muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu da hasara na watan Ramadan cikin ayyuka ko ibadodin mu baki daya ana nuna mana lokaci yayi inda muka fada daidai muna roƙon Allah ya bamu ladarsa inda muka kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya gafarta mana subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا نصلي ونسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ثم أما بعد على صور المنكر صور الأقصى صور المنكر ومن قانون مورس أسين يقول لعلي يبارك لكي يجدد لعلي قراطك أصور المنكسي موت رحمة عن يومه abiga asalamu alaikum da kuma kunne abne ko wadin sanuri wada da kunna ro dalala ko sawa mai lego Allah salati inji ga gawa da wani Muhammad sallallahu alaihi wa sallam gidi ramano gidi sunu ko ni ko ni ne mai ama abuwa ga do wala da mana di pe amana kazani wanajira alforma kazani yujere kumundi suruku ni kuto wa abrina na wanake wanila afrina basla kuna zuhunde sada sada kina tatata ni muhamma na rabe adaya sada sada jiwa alito wa jibiti kera kazani sada jiwa wumba masa wabro ese masana ke le la di si ni ali ni ka de ya ave ke de ya ba ka de ya ave mo ne ba ro be ke tan so ko so ki mo do wa na mo ki ara ko so ki ko so ki ara ara ra mo lo so so ko ni ko do ki tara le bo so ma na da ba wa si ama ti da ma na a ra ro ba mai awa babal nan tun gare
shirka da don kama kundi da kuyon addini da ya kudu wuran da ɓangoro addini da kudu wuran da na zama kusa da kudu wuran rola ka ardo malwal ne ibe bc suna aro na ibe addini ko wizu bane ibe addini wanda na wasu wola o filima don su wani ketana so bita addini fai eta ya kawai yi alkurani wani kabili na alkurani da rukunan wani bayan yi wajen alkurani da ke fi da addini su mato na nan ƙwaƙwani a wani alkurani a wani yan na nuna wani yan hajjita kundin yanar na alkurani a wani kifu ke yawan koro yi dare dade ya ne ya kare koro yi dare halin koron da ya ne halori da su zobo na wani halori da su ke tana sama a mai kwara ba wani koro ya ke ya bi dare buda kwaron da su yi na aru duniya iyiriya zainabu aisha muhammadu kwasu kuma ba kora bindin makwasu ya ne ba kana ya ne ruwa ka ce da ya Pero ya está, me mató a un club.
وقتما هو يقول الله أبو فصاد يا رب
da kan irko idan cancanta hannu a nan nan da
lebroni da safi suka yi shi gazon biya mu kaza mai mini aiki zuwa marance she wasu suka zo bayan kasa suka ga ana ya cece ko kuma muna so aiki aka ce musu bismillah she suka shiga zuwa aiki da aka tashi aiki shi aka biya su dai yake kamar al'umma na ke ya zo aiki amma za ka biya shi darajar wannan da suka biya su saboda shi wannan Allah ya bari shi tare saboda wannan cewa mun ma in ya kusa shi ne shi muka ce yana da cikin ababen da ya kamata ku yi shi mu yi kamar Ramadan ya zo shi ne na farko shi ne wajen mara da kifi kowa ya duba kai shi bari ya samu ala nafsihi basira ke ci ka san kai shi duk wanda ya san yana shirka ya ashi in ba haka nan ba Ramadan zai zo ya wuce yayi wahala banza Allah bai so ne idan akwai shirka ba ibada shi ne muka kawo misalai manzo Allah Allah ya kira da ya fito da kowa yace in dan kai shirka da Allah ayyukan ka za su lalace ka kasance a cikin masu haka magana ya kai Hausawa ke ce wa ya na tauna sabuwa domin ai to dan aya ta yi so idan an ji manzo Allah ya shirka ayyukan ka su lalace kenan dan ba su shi Allah ya ambaci annabawa ya yabe su karshen aya ce ke ko da su yi shirka da Allah ne da ayyukan su ya lalace su duka saboda shi ba yanda za ki yi shirka ba mun ce dan yana yin gani cewa yanda kike kokarin da kina zuwa makaranta kina yi da kike ko ki mu gaba a addini ba a tun da ai an ga ya ma daga nan masa mun ka bari sanna shi kuma ya kula da farko ke na biyu shi ma mara ka ta kiyar ka shi kuma da shi shi ne mata kuna da wani matsala kina rashin jituwa da juna rashin shiri da juna ba mu da manzo Allah yake ko wani ran alhamis da litri ana daukan ayyukan bayan da kai sama amma wanda ba su magana da juna shi a ce wanda a bar musu ayyukan su shi ne sun shirya mu kuma za a zo wani ran kuma ba zai yi ba wani da wani da shi da ya mana ba ku shi a cikin duniya ayyukan ka banza da kai su Allah bai wani shi akwai hakkin ta akai ko ya miki zammani ko ya zabe ki ne ko ya kula ki ne ko meye miki hakkin musulunci kan bai fita da shi ke dai yau da shi musulunci hakkin musulunci na nan a gai da juna ba dole ne a yi mu'amala da juna in wani gina kawa bai shi su kai mutane amma hakkin musulunci nan dole na ga juna a gai shi saboda shi kai ki kusura ki shiga cikin watan Ramadan akwai wata shi ne ita babu magana da juna za ki samu matsala wannan abu ya kamata a kula da shi duk wanda ya san tana da wannan matsala idan ta koma gida ta bi hanyar da za ta tafi a rayuwa na uku muka ce ya kamata mutum ya tanada ma wata Ramadan niyya niyya cewa zai yi azumi ko da kina jin wani abu wasu alama da ke cewa da Allah ba za cikin suke ciki yanka cewa azumin zai yi shi sallolin zai yi su amma shi ka samu wani bala azumin nan ba ku samu ku bar san kun kuna ya yi shi ba yanda na ce kin ji kina ga a'a ko me ce dauki ne ya ce za ka azumi in azumi ne ko kuzumi ya hana shi yin azumi Allah ka zana miki lalan niyyar shi domin me yanzu abin ya fi karfi shi kin soki amma idan kika ji tsoron azumi kika yi rawar-rawar kika ja baya shi ke nan shi ke kame hawo shi shi ke kashe ko da ba ki ya sayowa na sannan tarawi iliya shekaran da ne za mu saya wuri al'amari yana hannun Allah idan kika yi gaskiya Allah zai yi gaskiya sannan na hudu kuma na karshe shine musulmi yana farin ciki da zuwan Ramadan ba ba shi ne mu kuma
in wata ne ya kusa kin dawo da watan Sha'ban ya sa da ba ni jin garan wale kenan ba ku so ne ko domin abin da kike ganin sauri shi ya zo da sauri ba shi kunnan shi abin da kike kauna kina ganin jimawa shi yanzu ba shi wani wuri mai sauri ba kika zo shi ne tambaya wani shi da gaban shi kina an shafara wurin ba wurin bane an an shafara ne na san wurin ba wurin kina ganin ni shi wurin ka ne in ji da biya ku kana shi dawo a shafara wurin ba mai da nisa to amma duk wanda yana da cewa Ramadan na zuwa da sunan da ke ake samu wannan shafara ne cewa wai yana so wai wannan so yake da ya sai a Ramadan ne to wannan ba daidai bane su ne shi duk watannin duka tafiyan su da amma shi muna ganin cewa wata yana zuwa su ya kamata mutum ya yi tsari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun wata Ramadan ya zo bishara yake ga sahabbansa yana musu bishara cewa su rayu su ga wata Ramadan sun yi sa al'amari su ya yi shau to haka kuma ta musulmi ya zama a lokacin bai da tsawo daga ɗan kankanin da kuka fadi na mutum ya kusura ga yayi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mun gode ma Allah wanga taro da an kai ubangiji Allah ya sanya albarka ubangiji Allah ya sa mun dace mun samu amfani cikin shi ko da yawa ubangiji Allah ya sa wanga wata da ke zuwa mu ci amfani shi abinda malamai suka gwada suka ga ya mun ubangiji Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya ba mu iko aiki da shi Allah ya sa mu ga Ramadan lafiya malamai kuma Allah ya musu albarka Allah ya ja zamanin su Allah ya kai mu badin badadda Allah ya sa sabon shekara kuma mufia kangao mile do apena ma on sekata to ke tenami la mesin be pero mianti emi te ba dogo alo mi ba le boboy akoyomia alo pepe akoyomia mile do apena ma on sekata to efion be nu ko mi ba se a mi se nu ko de vinami enu de vi sugbo le me o fion mi le ke mi la te no alo no no me ke mi la te no emi la te po ale le ramadan ya dia o nu fion fion gede nami kon gbo gba pompo na mi sokudo enu ko we lana mi abe ramadan o lagblea o gba pompo sokudo nti nti ami le bi omo on se katato ne ba na mi nse ke mi la te sowo enu ke mi la o mi la po dagbele mi a enu ko gba gbe na mi a mo won de ba pe de mi anti ne mi a gbe nu le ne ne be nu gbo